Dunia ya utakuoma kama mzee Canada. Ula no aka samu 21 ne baba 21 Boturami ai ya guri baba kaji an samu ula 21 liki 21 akan no ita shike nan ah to da yake kai ne an saba da kai 1000 kenan eh 1000 kai aje yi hana duba lillahi eh Umu je nuna ma da ita. Kasa Yo, Inje da kuna yi wannan abu? Ah, ai suna yi. Ni da ma ba wani daddina ne abu ba. Kuma kar kai tunanin abokin barawo barawo ne. Ki yasa rayuwa in dai mutum bai ji tsoron Allah ba ba abin da ba zai ka. Allah ka ba mu ikon jin tsoron ka. Allah ka sa mana imani. Allah kar ka kama mu da laifin. Kai hakuri. Ni ka san me shi ga mu? A'a.